addini yake, sai bayan shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10 za ku samu ɗaukaka, ku samu buɗi. Ba zai yi a ce ya gama haɗuwa za ki aure shi ba, kuma irin wannan auren ya gama haɗuwa kika aure shi daga ƙarshe da matsala yake karewa. To ke haƙuri da wanda Allah ya koya miki, kuma ko ƴar waye ne. Aure ka aure mai son ka, wanda zai kare maka daraja da mutunci. Da zo wani bawan Allah shi ma ya ko takarda cikin ku ne, yana neman yarinya budurwa mai hada irin 30, yar doguwa mai dirin coca cola mai wacece da ya ta kude na mai mutum wai sai ta lissafi abubuwa masha Allah tabarakallah, sai kawo sharadi 100, amma shi in ka gan shi yadda ka ga yawo aka tofar ya fito kamar zunubi. Murfin fasali ya kare a kansa, in an zo kansa ya da aifaci a yankwana, amma yana nan yana cewa shi sai mai kaza ne kaza ke so. Kuma ku lura da wani abu guda, ku yi haƙuri. Malam ka daina dariya, zan buga ka kai ma fa. Malam Jabiri ya gaya mun sirrin gaba. Kuna ji na ko? Galiban ana faɗa wallahi matan mu su fi mu kyau. Galiban kwarai kuwa majority mata ka tafi da kyau, saboda sharadi da muke shimfiɗawa, sai mai kaza sai mai kaza, sai kuma ka je ka auro ta kyakkyawa lafiyayya, ka zo ka gigita ta a gida ka shekara 3 an dawo ba za a gane ta ba. Wani yace ya aurar da yarsa a ƙoshe lafiyayya, masha Allah tabarakallah, sabuwa kokin wanda ya rasa. Bayan shekara 3 da ta zo gaisuwa yace wallahi malam yanda kaga kaza haka da kanta, kasusuwa ne kawai ranka tsawo a baki abu ne. Me ya faru? Ashe baya ciyarwa, baya kula, ba man kirki, ba sutura kirki, ba dan kunnen kirki, ba dan kwalin kirki, ba abincin kirki, ba maganar kirki. Da yawa matan, ai da zo wata baiwa Allah ta yi ta aliki a nan, ni na san tana da damuwa, da kun kyale ta fasa ba. Sau nawa muke kashe matan mu a gidajen mu? Rigunan mu sun fi na matan mu kyau. Mutum yanzu yana ta wani wa'azi, yana ta wani hawa mota mai tsada, yana zuwa kasuwa, yana zuwa ofishin gwamnati, yana kaza, matarsa ba ta iya fita wallahi gidan yini da zani kirki. Gaskiya ne, ku bari mu faɗa kurin. Inda ana kyautata matan, ku yanzu da ana kyautata ku azo ana wani maganar ma kishi, ya auro guda 3 ko nawa ma inda zai kyautata miki. Me yasa ba ku san kishiyar? Ai ba sa taimaka muku ne, ko ba ka bane ba? Ana wani magana a cikin gaba, duk wanda ya kawo wani magana wai matar sauran mai zafin kishi ne, ku kawo mana shi nan mu gyara masa zama. Ku je ku ta kishi, inda ba a taimakawa ku kishi. Fi sabilillahi dan ledar magi biyu da yake kawo miki, ya zo ya yi aure, ya ce mun yanzu al'amuran sun canja, gaskiya da ledar magin nan raba za a yi. Alhaji ai mun karu, to ai mun karu albarka, annabi ya ce ai shi aure albarka ne. A tabbacewa da wai magana albarka a rage miki masali. Da yana baki cefanen naira 500, ya je ya gayyato wata yana raba muku 250, kina da yaya 7, ya haɗa ku da ke da ita biredin naira 150, ita ma amarya ne biredin 150. Ba dole ki kishi ba? In ba ki kishi ma ba kin zama banza ba? Abu na 5 daga cikin dalilai, a saurara ka saurara ba wallahi